Aminu MK ne. Aminu MK record. Wani mai suna masoyiyata, kiɗe ce a raina habibiyata. Tintini fa na duba sarauniyata, zuciyata ta aminta sai da ke yar gata. Wayaushe ne wata rana ki kai ni can gidanku na kai kuɗin aurenki. A wannan faranar wani lokaci akan ni da ke mun zama amani. Na damu, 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 na damu. Aso dace ni ne dacen masoyiya, kyakkyawa mai kunya ce ita ga alkunya. Hankali da tunani ta musanya, akwai amana da kwai soyayya. Ni dai na amince ta kasance mun amarya. Shalile ta ki kaɗai saki mi biyayya. Shalile ta ni ke kaɗai saki mi biyayya. Na damu, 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 na damu. Ni ke kaɗai zani ba soyayya, kisan da ke kaɗai zani ba lubayya. Alfahari na ni da ke ban sauya, daban kike a cikin mata na sanya. Bikwar jininki ne shi yake daɗa burge ni, irgata ke ta daban kike aiki na daɗa siga ni. Yan mata ta daban kike aiki na daɗa siga ni. Yan mata na damu.